haƙuri. Ni na ki ne nan sashi ba har abada, ke ce kika zamto muradin zuciya. Ke ce kika zamto muradin zuciyan mata, ki min iso a gare ki domin na bayyano manufata. Girman soyayyar ki a zuciya ta zarta mani na fade ta, inda da ke babu abin da za ya bata min raina. Ina ki ne nan sashi ba har abada, ke ce kika zamto muradin zuciya. Ni na ki ne ke ta wace, kowa ya san wannan, sashi ba ta min alkawarin za ki rike na manan. A yau dai na wayi gari baki, to ya zanai kenan, idan dai hakan kwata faru rayuwa ta sai dai tarihi. Soyayyar da aka gina ta da gaskiya ba ta yin rushewa, da soma haɗi ne na rayuwa, ni shi ne rigewa. Ka so ta ka ni na sotawa, ba na yin canzawa, mutuka raba mu da ni da ita, dukan wuya zan jure. Ina ki ne nan sashi ba har abada, ke ce kika zamto muradin zuciya. Jini na jiki na ke na baki soke bani tukwici na, ido ne ya hanga zuciya sai ta zayyanar da batun kauna. Ba zan jura rashin ki ba domin raina ne zai ta yin kona, kimin lamini mai so na kice ni ne naki.